bayan ka san Allah shine dai baka dama ka bai mu Allah haƙƙinsa in ka san Allah menene haƙƙin Allah akan bawa manzo Allah ya faɗa wata rana suna tafiya da Mu'az bin Jabal yace ya Mu'az atadri ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah qala Allah wa rasuluhu alam. Mu'az suna tafiya da manzon Allah akan jaki ne ma manzo Allah na gaba Mu'az na bayan su yace ya Mu'az ka san menene haƙƙin Allah akan mutanensa? Mu'az yace Allah da manzon su suka fi sani, yace to su bauta masa shi kadai kar su bauta kar su hada shi da wani, in sun yi haka shi kuma ba zai kai su wuta ba. Har ma Mu'az yace zai je albishir manzo Allah ce a'a ka bari tukunna lokaci bai yi ba, kar mutane su je su dogara da wannan. Don lokacin farkon musulunci ne manzo Allah ya je Madina aka yi wannan. To kenan kaga wanda kaga bai bai ma Allah haƙƙinsa ba, na farko ma bai ma san Allah ba, bai kuma san haƙƙin Allah ba. Don sai ka san Allah tukunna kafin ka san haƙƙinsa. Haƙƙinta in baka da mata ai kaga haƙƙin mata ya faɗi a kanka, baka ma san waye matar taka ba. To amma in ka auro ta bata zama matarka sai ka san haƙƙinta. Cinta da shanta da suturanta da maganinta da iliminta da komanta ya dawo kanka, tunda yanzu kan ta zama matanka ka san ta ga ku a ɗaki ɗaya. Haka nan wanda ya san Allah zai bai ma Allah haƙƙinsa, ba zai zo faɗuwa ya kira wani ba, wata bukata ba za ta dame shi ya kira wani ba. A'a Allah dai ya samu Allah, ya rasa Allah, ya nema Allah, bukata Allah. Ta wani shine san Allah. Haka duk waɗanda suke zuwa kabarurukan shehunai suna roƙon su, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba san Allah ba. Da sun san Allah da ba su je suka roƙe su auren ba, da ba su suka roƙe su ba. Rashin sanin Allah ya kai su can. Ai ga kabarin manzon Allah a Madina, akwai sabin da ya ce za a roƙi manzon Allah kabarinsa? Babu, ba za ka taɓa samu ba, ko hadisi mai rauni babu. Wani ya je roƙi manzon Allah kabarinsa wata bukata, wallahi tallahi babu. In kuma samu wani hadisin ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Me yasa ya zama ƙarya? Manzon Allah bai koyar ba. Shi manzon Allah kullum cewa yake fafirru ila Allah, ku gudu ku je wurin Allah, can ne mafaka take, can ne za ku samu shelta. La asimal yawma kenan min amrillah, ba abin da zai tsare mutum sai Allah. Ku je wurin Allah. Wani ne ma fa tukunna ma fa yace wa manzon Allah, wani sahabi yace masa ma sha Allahu wa shi'ita. Manzon Allah yace aj'altani lillahi niddan kul ma sha Allahu hada. Yace ya Rasulullah, da Allah ya so yace abinda Allah ya so kai ma ka so shine zai tabbata, abinda Allah ya so kai ma ka so. Sai manzo Allah ya ce ka sanya ni zama kishiya ma Allah ko ka sa ni zama kishiyan Allah, to ka ce da Allah ya so shi kadai, ka fitar da ni a ciki, ka ce Allah ya so shi kadai, abinda Allah ya so shi kadai shine ke faruwa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Shikenan, ba abin da zai kasance sai Allah shi kadai ya so. Sai sa za mu zo a cikin siffofi na Allah, shine Allah bai da kama da wani, bai da waziri, bai da aboki,